ke zamani hakan take. This sounds automated. Shiru. Iya wanka Allah na gaya maka. Wannan wani irin abu ne daga siyan takalmi ɗazu daga siyan takalmi zan a ce ya yage haka. A'a da haka yi ne wai baka wuce ba. Daga siyan takalmi yanzu nan fitowa ta daga gida wai a ce wai ya tsinke Wai takalmin da ka siya ɗazun ne ya yage ka. Ni nake gaya maka. To kai kuma ina gaya ma ga inda aka dinga zuwa kana siyan takalmi siyan na gari mai da kuɗi gida. Ka kai ni wajen ne. Kai ana gaya ma inda zaka je ka siya takalmi ka dube ni ka gani mana ka ga irin takalmin nake sawa. Siyan na gari mai da kuɗi gida. No be lie baba ka sa takalmi. If you color your belle go show for your body. You know na. To kina yanzu kana da wajen da ku ta mai inda zan samu. Ni ko nake da solution guarantee original one. Inda zaka je ka samu takalmi gereji ka buga ka fita. I tell you. Ina ne wajen ko ma ciko na cikin alaba da yayi go yage kawai Shawa lele shawa lele oh. Shawa lele wai shi mene amfani na ne. Ina da kuɗi ban sai mota ba. ana ma magana ga inda zaka samu kaya ga me kayan shine na kare mai su masha ka diba wasu to ga takalma za ka dauka wannan tsan wannan ga takalma masu kyau kaga wannan Italo kenan Italian sai kwana menwa kai wannan yayi ana nuna ma abu kana ya ina wanda ake kira Italy kai Italy ba ni Italy ga Italy na ba ni Italy wannan shine Italy menwa matsala kaga wannan da fatan kura kai wannan da fatan kura wai bane naji ana cewa an yi wani mai haka karar rakumi nan ne da komishi labarin sa kenan komishi yawa ga hira wanda aka da haka karar rakumi zube mai su zube mai su a gaba akwai ya tara ba ka ina san abu da mata ma na mata zo ga hadda na mata ina ga ma anan da ba ka da samu ta ga wannan ya mun ga wannan daga Italy aka wannan okay Italy kaga wannan wannan da tsara kyau wannan ba sai zai tsara kyau sai zai tsara kyau ai ga kalmar nomin na abu ne da kuma ta abu ne ka sai abu ne abu ne kyau wallahi confirm ya je mun shi ma ga masha Allah ai na ga amma Allah albarkaci wannan ga shago yawa transfer za a maka ko yawa wani banki kenan Alhaji na'am account number din ko zaka sa 00 511 yawa 76 yawa 51 yawa masha Allah yayi na gani kai ne Alhaji Ashiru Alhaji Ashiru masha Allah na ma 1850 mama Alhaji wayan ka Alhaji yes Alhaji ya shigo masha Allah nagode masha Allah Wai shi mene amfani na ne. Ina da kuɗi amma fan kasa kashewa. Assalamu alaikum jama'a. Alhaji Ashir Investment Limited shi ke kawo muku takalma kala-kala tare da shaddodi, atamfofi, Holland, Superworks, Saka da dai sauransu. Ga takalma kala-kala na Italy, Russia, Germany, Spain. Takalma kala-kala masu ƙarko masu inganci. Kowa ya garzayo ya zo ya samu nashi don sabida bukin na sallah. Muna na har bayan sallah. ba a nan muka tsaya ba, ina masu siyan ɗaiɗaiɗaiɗai ko sari dozin bandar muna nan muna ba da su farashi na rahusa na alkhairi wanda za ka nemi naka kai ma ka saka kaga ana yabo. Sai sagon Alhaji ko ba hankali kowa zai samu masha Allah. Shawa lele shawa lele oh. Shawa lele wai shi mene amfani na ne. Ina da kuɗi ban sai mota ba. Wai shi mene amfani na ne.
idan ban auro mai kyawun sura ba, wai shin mene amfani na ne, idan ban kai momi ta haji ba, wai shin mene amfani na ne, idan ban godewa Allah ba, wai shin mene amfani na ne. Ina da kuɗi amma fan kasa kashewa. Shawa lele, shawa lele, shawa lele, oh. Shawa lele, shawa lele.